‘Yan uwa musulmi almajiran Sheikh Ibrahim Zakzaki na da'irar Kano da kewaye sun yi tir da irin zaluncin da Yahudawan duniya suke yi kan al'ummar musulmin raunana na ƙasar Yemen. Kari akan abin da ya shafi rashin nuna goyon bayan mu wannan zaluncin da azzalimai suke wa ‘yan uwanmu mutanen Yemen da kuma abin da ya shafi goyon bayan mu da kuma su mutanen Yemen din. Da yake jawabi a masallacin Juma'a na Fage bayan idar da sallar Juma'a a masallacin, Sheikh Imamu Kurna wanda ya wakilci wakilin ‘yan uwa na Kano, Dr. Sunusi Abdulkadir Koki, ya bayyana irin zalunci da ake yi musu, inda ya ce wannan na faruwa ne da sanin ƙasashen Ingila, Amerika da Isra'ila da kuma uwa uba ƙasar Saudiya, inda ya yi taufin alatsi ne ga waɗannan ƙasashe. Sannan ya ƙara da cewa mu al'ummar musulmin duniya muna tur da Allah wadai da wannan zalunci da ake yi a kan ƙasar Yemen. A wani ɓangare na jawabin nasa ya ƙara kira ga 'yan uwa wajen riko da jagoran harka Islamiyya Sheikh Ibrahim Zakzaki domin shine mataimakin Imamu Mahdi, inda ya ce dukkan ɗan gwagwarmaya shine zai kasance da Imamul Mahdi. Nan ne aka tattaka aka hau sahu aka hau kan titi zuwa makabartar shahidai, ana tafiya ana tirda wannan zalunci da ake yi akan musulmi raunana na ƙasar Yemen, inda aka ziyarci shahidai a wannan makabarta, aka yi jawabi, aka yi musu addu'a ta ziyara, sannan aka sallami kowa. Ƙarshen rahoton kenan. Muhammad Sakafa, ABS TV daga Kano a Najeriya.